Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina wunin ku, ina gajiya. A yau za mu yi magana ne akan wani sabon platform da ya fito mai suna Melody. Za mu nuna muku yadda ake tax complete komi da komi don yana da wahalar yin aiki. Mutane da yawa wasu ba su san yadda ake aiki ba. To in Allah ya yarda yau za mu nuna muku yadda ake komi da komi a cikin wannan platform mai suna Melody Work. Gashi nan da farko idan ka shiga ya buɗe ma za ka danna wancan 3 icon gasu can a gefe. Idan ya buɗe za ka zaɓi bidiyo da kake so ka shiga gasu nan kala kala. Kowa yana gani dai gasu nan. Bari mu zaɓi guda mu gani yadda abin zai kasance. Za ka zaɓi ga nan ga Yoruba movies ga South Africa. To yanzu ni na zaɓi action. Kuna gani gashi nan. Yanzu za mu zaɓi bidiyo guda ɗaya wadda za mu nuna muku yadda ake aikin. Na zaɓi wancan na samai. Ku ɗan jira ku ga ya buɗe. Yawwa ɗan jira dai layin network ne muna jira muna so mu ga ya buɗe. Yawwa bayan ya buɗe a can sama idan za ku lura gashi can sun bani naira 50. Shi bidiyon ko ka shiga ko ba ka kalla ba idan dai haka taɓa bidiyon ya buɗe to za su baka wannan 50 naira ɗin. Duk bidiyo ɗaya naira 50 ne idan ka shiga indai ya buɗe ko ba ka kalla ba za su baka naira ka 50. To wannan shine cikakken aikin da ake yi. Bidiyo ne za ka ɗaga simple. Bidiyo ne za ka yi za su baka naira 50 duk bidiyo guda. Gaskiya za a samu kuɗi wannan indai suna biya amma su sai ƙarshen wata suke biya 26 ga wata suke biyan kuɗinsu. Ya kamata mutane a yi wannan saboda gaskiya za a samu alkairi sosai a cikin shi. Don wanda bai yi ba ya taimaka ya yi. Za mu ƙara shiga wani bidiyon yanzu ku gani gashi nan. Gashi nan wannan shi ma gashi nan na shiga sun bani naira 50. Shi ko ba ka ɗaga ba idan dai ka taɓa bidiyon ya buɗe normal za su baka naira 50. Duk bidiyo guda ka ga a rana za ka iya samun ko nawa kake so indai ka ɗaga bidiyo nasu. Don haka mutane a mai da hankali a yi wannan aikin in Allah ya yarda za a samu riba. Yanzu bari mu koma kan balance ku ga kuɗin. Can mun baro naira 7,000 da naira 500 da naira at least ina ga naira ko 10 ne. To yanzu za mu koma ku ga abin da aka samu. An samu naira 100 mun shiga bidiyo guda biyu. Yawwa bari ku gani. Shi aiki ba wahala gaskiya. Kun gani muna da naira 7,000 da naira 660. Mun shigo wannan platform da naira 7,560 gashi nan sun koma 1,600 gashi nan. Sun nuna ma registration bonus naira 5,000. I mean naira 500 sorry naira 500 in ka kalli bidiyo za su baka sauransu.